roƙon Allah yana da farillai a kansa, akwai sunnoni, akwai mustahabai, akwai mandubai, akwai ƙa'idoji da dokoki domin Allah ya gaggauta biya ma buƙatunka. Kamar yadda malaman usulul fiqh suka faɗa. Ku biyo mu ku ji su daki-daki. Malamai suka ce, Allah ya da'u illallah, kar ka roƙi kowa in ba Allah ba. Sannan na biyu, tawassuli ya halatta na wani aiki ko da wani annabi ko kuma wani abu mai girma a wajen Allah. Ka nisanci gaggawa wajen yin addu'a ai maza an sa maka da wuri, wannan babu kyau. Kar ka roƙi Allah abin da yake haramun. Sannan ka zama mai husnul zambu lillahi, ma'ana kyautata wa Allah zato cewa ni na san Allah zaka an samu wannan roƙon nawa. Akwai wanda suke cewa hururul qalb, ka halartar da zuciyarka daidai lokacin da kake daga hannunka kana mai rusa kuka, babu wanda ya sani cikin dare, kana kallon buƙatar taka cewa ba mai biyan ta sai Allah. Akwai kyautata cin abincin halak, ka saba wa kanka cin halak, domin wancan hadisi na cewa abincinsa haram, abincinsa haram, ya Allah zai an samu roƙona, 40 hadisi kenan. Kar ka wuce gona da iri yayin roƙo. Misali ka ce Allah ka zama da ni annabi, ko kuma Allah ka zama da ni shugaba na Najeriya. Alhalin kuma ga kaɗan yaro ne shekara 10. Akwai ladabin addu'a, akwai yabo ga Allah da yi wa Allah kirari. Misali ka ce ya hayyu ya qayyimu, ya hayyu ya qayyimu, la ilaha illahu. Allah yana son wannan suna tsarkaka. Kai ne alhayyu, kai ne alqayyimu, kai ne rayayye, kai ne matabbacin sarki. Ka biya min bukatata ya Allah. Akwai yi wa annabi salati. Wani hadisi yake cewa an yi salati a farkon addu'a Allah yana karɓa, an yi salati a ƙarshen addu'a Allah yana karɓa, duk su wuce zuwa sama. Akwai kuma ud'u rabbuka taraddu'an wa kufiya, ma'ana kamar yadda zuwa cikin Qur'ani, kana mai kaskantar da kai, kana mai kaskantar da kanka ga Allah, da kamewa da jin kunya yayin roƙon Allah. Sannan akwai abin da suke cewa sa kaya na halal, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu al-amal illa tayyibun. Mutane masu kima sukan ware kaya na roƙon Allah na musamman tsakar dare, daban ne da halal aka sai su. Akwai juriya da haƙuri. Bayan na yi roƙon Allah, zuba Allah ido, ina sauraron daku. Lokutan karɓar addu'a, lokacin sujjada Allah yana karɓar addu'a. Bayan tahiyyar ƙarshe Allah yana karɓar addu'a wannan lokaci. Tsakanin kiran sallah da iƙama Allah yana karɓar addu'a. Duba cikin Fatahul Bari, duba Sahih Bukhari. Lokacin zubar ruwan sama Allah yana karɓar addu'a, kamar yadda annabi yake faɗa. Cikin tsakar dare Allah yana karɓa, musamman sulusun dare. Lokacin buɗe baki ga mai sahur ko ka ce ga mai azumi Allah yana karɓa, da ka kai azumi ka sha ruwa ka ce ka ɗaga hannu ka ce Allah biya min bukata ta. Ballantana uwa uba daren lailatul qadari. Lokacin shan zamzam, domin annabi ya ce zamzam lima shurba, zamzam da niyyar da kuka sha shi. Fa'idoji ga mai addu'a. Jinkiri kafin ta bayyana, kai haƙurin jinkirin, domin annabi Musa ya roƙi Allah ya kifar da Fir'auna sai da aka shekara 40. Wani lokacin akan tara ma ladan kama sai ka je lahira zaka gan shi. Wani lokacin akan ƙi karɓa addu'arka domin a kawar maka da wani mummunan abu da zai faru a kanka. Sanadiyar addu'arka sai ya zama ƙarami ya wuce baka sani ba. Akwai sharaɗi na gaba, ɗaga hannaye sama. Allahu Allahu ya hayyu ya qayyim. Ka ɗaga hannu. Sannan akwai ƙanƙantar da kai kamar yadda na faɗa a baya. Akwai yaƙini. Na ma yadda Allah ya biya min, ni na san addu'a ta karɓi. Mu sani sau da yawa kana roƙon Allah, Allah ya ga wannan abun halaka ne gare ka, sharri ne gare ka, sai ya musanya ma, ki biya ka wancan, ya biya maka kuma ta wata hanya daban. Ana karɓa addu'a a duk lokacin da mutum ya sallah, gurbin sallah, kafin ka tashi daga hannu. Na faɗa kiran sallah kafin iqama, shi ma ana so ka roƙi Allah buƙatarka. Haka lokacin tafiya, idan mutum ya yi tafiya. Haka a cikin watan Ramadan Karim ana so a yi ta addu'a, azumi kenan. Malamai suka ce akwai sharaɗi na gaba, daina zagin mutane, daina annamimanci, yana sa mutum Allah ya dinga biya masa buƙatarsa. Akwai kuma sharaɗi na gaba, yin farilla da nafila, domin hadisin da annabi yake cewa bawa na inda yana yin su zan so shi, in na so shi zan zama jinsa, zan zama ganin sa, duk abin da ya roƙa zan bashi. Akwai roƙo da ake yi da kiran ubangiji da sunansa tsarkaka, kamar yadda na faɗa waɗanda yake so, Allahu Ar-Rahmanu Asma'ullahi Husna dai. Ana ansar addu'a lokacin da zakara ya cara, annabi ya ce mala'ika ya gani. Ana karɓa addu'a lokacin qiyamul laili, tsakar dare ka tayi ka roƙi Allah. Akwai sa'ar juma'a ma da annabi ya magana a kanta, ba san wacce ce ba, kai wata roƙo. Ana ansa addu'a yayin da ka gama karatun alƙur'ani, i maza daga hannu, halarto abin ga yawa Allah. Haka yayin arfa Allah yana karɓar addu'ar bawa. Haka lokacin tsaye da sahun yaƙi Allah yana karɓar addu'ar bawa, lokacin da za a gwabza yaƙi kenan. Sannan lokacin sujada bawa ya fi kusa da Allah, shine mafi kusanci da kake da Allah. Sannan jamhurin malamai ya bata cewa wani zai iya maka addu'a har ma ka biya shi, saboda darajar wani ta fita wani, domin neman albarkacin bakinsa. Wannan ya tabbata cikin dogon hadisin na Uwaisul Qarni da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, cewa annabi yake cewa
duk wanda a cikin ku ya gamu da kabilar Kainawa i tambaya waye ne Uwaisul Qarni, idan kun je ku neme muku addu'a. Sai na Umar ne ya fara haduwa da su a yanda ya ga Uwaisul Qarni. Sai na Umar yake cewa kai ne Uwaisul Qarni bin Amir? Ice ni ne. Ice ina neman addu'arka. Kar mu manta shi Uwaisul Qarni ba fa sahabi bane ba, su kuma waɗannan sai na Umar sahabin manzon Allah ne, kulafa'ur rashidin. Ba hadisin nan na annabi da yake cewa rubba ash'asa a gabara law aka sama alallahi la abarra. Kaga mutum hufatan uratan datti ko ina jikinsa, amma da zai ce Allah in ruwa a ranin nan wallahi sai yayi. Sannan ƙarin bayani na hadisin makaho din da ya zo wajen annabi ya ce ya Rasulullahi ina so idona ya buɗe. Annabi ya daga hannunsa sama ya ce Allah ka buɗe min idanunsa. Sannan baya ya gama ya ce kai ma daga hannunsa ka ce addu'ar da nayi Allah ya karɓa. Shi ma ya daga hannunsa ya ce Allah ka karɓa addu'a Annabi Muhammadu. Wannan duk yana nuna kana iya zuwa wajen bawa nagari ya maka addu'a. Kai a wani lokaci in an yi roƙo ma dan an yanka abu mai jini kaza ko rago ko wani abu duk ya halatta. Wannan ba wani abu bane. Lan yara Allah lumu wala dimahum walakin yarahu taqwa. Shi Allah ba jinin yake so ba, wannan kun yi ne dan Allah ya biya muku bukatar ku, tawassul kenan. Shine abin da suke cewa qurbani. Yan uwa babu lokaci, sunana Hamisu Muhammad Gaida. Ina muku fatan